Yadda za ka yi aiki online a biya ka kuɗaɗe masu yawa 10k, 20k, 15k, 30k a cikin wannan bidiyon. Ku biyo mu je mu fara bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkamu da yau, barkamu da sake jamewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ɗamu ta Kaugama Tech. So dan uwa idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all. Hakan shi zai baka dama da zarar mun ante wani sabon bidiyo ka samu sanarwa daga YouTube cikin gaggawa. So abin da za ka yi shine da zaran ka fara kallon wannan bidiyo za ka duba description na wannan bidiyo gashi kamar yadda kuke gani. Idan muka ce description na bidiyo, wasu ba su san ina ne description ba, so za ka danna kan sunan bidiyon nan ne da kake gani kamar haka. Bayan ka danna kan sunan bidiyon za ka duba daga nan ƙasa za ka ga akwai link, sai ka danna kan link na farko gashi nan kamar haka, sai ka danna kan shi. So bayan ka danna kan shi zai kai ka direct cikin Play Store ne, za ka je ka sauke wannan application gashi kamar haka. So da zaran ya kai ka dare za ka yi installing na application din ya sauka kan wayarka. Bayan ya kammala installing a cikin wayarka gashi kamar yadda kuke gani yanzu namu yana installing. Bari mu dan jira shi kadan. Bayan ya kammala installing sai ka shiga cikin application din kamar haka. Bayan ka shiga cikin application din zai wuce da kai direct ga nan inda aka ce ma create account, sai ka shiga gurin create free account. So sai ka sa number wayarka kamar haka, sai ka taba next. So bayan ka taba next za su turo ma OTP akan wannan sim card naka gashi kamar haka. Bari mu dan jira OTP ya iso. Bayan OTP ya shigo sai ka kwafe shi kamar haka, sai ka yi paste na sai ka taba next. So ga zai wuce da kai nan farko za ka sa last name naka gashi kamar haka. Nan sai ka sa can farko za ka sa first name, nan sai ka sa last name naka gashi kamar yadda kuke gani. Nan sai ka sa date of birth naka, so gashi kamar haka. Bayan ka sa date of birth naka, so gashi nan sai ka zaɓi Nigeria, sai ka taɓa next, sai ka yi creating na passport gashi a nan gurin kamar haka. So kowa ya san yadda aka creating passport mai ƙarfi, za ka sa da numbobi da suna da wasu captcha gashi kamar haka. So sai ka sake taɓa next gashi kamar haka. So da zaran ya kawo ka nan gurin shikenan ka gama registration, ba sai ka yi wato ainihi idan ka ga dama za ka iya cike sauran bayanan ka yi complete na account naka. Shi ma wannan banki ne kamar sauran bankuna na online, su Opay, su Fanpay, su Kuda da dai sauransu. Sai ka taɓa login gashi kamar haka. So sai ka zo ka taɓa I have account ɗin nan, sai ka sa number wayarka, sai ka sa wannan passport da kai creating. So bayan ka sa sai ka taɓa login an account gashi kamar haka. So da zaran ka taɓa login zai wuce da kai direct, zai kawo ka nan shine cikin wannan application ɗin. Idan ka duba application ɗin yana da tsaruka masu kyau, shi ma banki ne kamar sauran bankuna. Ga nan aka sa add money, so za ka duba gashi nan za ka ga idan ka je za ka taɓa gurin transfer, za ka sa amount, za su baka account number ka da sunanka da sunan banki, sai ka je kai deposit a ciki. Za ka duba kuma daga nan ƙasa gashi za ka iya siyan kati, data, za ka iya biyan kuɗin TV, kuɗin wuta, duk dai gashi nan tsarukan su. So yana da kyau wannan banki sosai sosai, yana da matukar muhimmanci. Sannan idan ka duba daga nan gurin ga gift card, ga kuma virtual card idan kuna bukata. Masu harkar online na san da yawa suna buƙatar virtual card domin yin payment na online. So za ka duba da kyau a ciki, suna da tsaruka masu kyau. Sannan bayan ka gama registration sai ka yi screenshot na wannan cikin application ɗin kamar haka, sai ka dawo baya. So bayan ka dawo baya sai ka duba link na biyu da yake description na wannan bidiyo gashi nan link na biyu kamar haka, sai ka taɓa kan shi. So bayan ka taɓa kan shi direct zai wuce da kai cikin WhatsApp naka. So za ka yi wa mai wannan number magana gashi kamar haka.
directly ya kawo ka cikin WhatsApp naka, sai ka danna ka ɗauko wannan screenshot da ka yi, sai ka tura mara gashi kamar haka. Bayan ka tura mara sai ka ce mara ka kalli bidiyon ne a channel ɗin Kaugama Tech gashi kamar haka. Sai ka rubuta mara kana so a baka aiki. Kana so a baka aiki ka kalli bidiyon ne a channel ɗin Kaugama Tech. So bayan ka rubuta mar haka sai ka tura mar. So da zaran ya duba insha Allah zai turo ma da bayanan yadda za ka yi aikin da kuma tsarikan da kowane mutum ɗaya idan ka kawo nawa zai biya ka. Duk mutumin da ka buɗe mar za su biya ka ne. So za ka yi mar magana zai faɗa ma ayyukan da za ka yi kuma za su biya ka. Suna biya payment instantly, ba su da wani problem. So sannan wannan banki ne za ka iya using da shi a kowane lokaci idan kana bukata. So mun gode da kasancewa da mu da kuka a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Sannan ga link na group namu na WhatsApp za ku iya yin joining. Mun gode.